الله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 19 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 8 ga watan 7 watan uku dai ko watan uku miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun tafsirin alqur'ani mai girma kuma muna cikin tafsirin suratul baqara kuma insha Allah ta'ala yau zan fassara ayoyi guda biyu ne insha Allah aya ta 178 zuwa 179 a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وعداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولو الألباب لعلكم تتقون الله مدaukin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu Allah yace ya ku wanda kuka yi imani kutiba alaikumul qisasu fil qatl an wajabta muku qisasi game da wadda aka kashe alhurru bil hurri Allah ya ce ɗa za a kashe shi dan ya kashe ɗa wal abdu bil abdi hakan nan bawa ma za a kashe shi dan ya kashe bawa wal untha bil untha hakan nan mace za a kashe ta idan ta kashe mace faman ufiya lahu min akhihi shay'un duk wanda aka yafe masa wani abu daga kisasin dan uwansa da ya kashe fattiba'un bil ma'ruf Allah ya ce sai bibiye shi ta hanyar da ta dace wa ada'un ilaihi bi ihsan sannan ya biya diyar ta hanyar kyautatawa zalika takfifu min rabbikum wa rahma Allah ya ce wannan sauki ne daga ubangijinku da kuma rahama faman yatada ba'da zalika Allah ya ce dukkan wanda ya ketare iyaka bayan haka falahu azabun alim Allah ya ce na da azaba mai radin gaske walakum fil qisasi hayatun kuma a cikin qisasi akwai tsare rayuka a gare ku ya ulil albabi Allah ya ce ya kuma abota hankula la'allakum tattaqun wa la'allakum kwazan masu kiyaye dokokin Allah wayan ayoyin Allah madaukin sarki ya fara magana ne akan isasi tsakanin bayinsa idan ana raye ana iya samun kisa ta fuska guda biyu fuska ta farko shine a samu mutum ya kashe mutum da gangan da ganganci kisa na biyu a samu mutum ya kashe mutum ta hanyar kuskure idan mutum ya kashe mutum ta hanyar gangan da ganganci to wannan ita ce ayar da Allah sarki magana akan narkonsa amma wanda ya kashe mutum ta fuskar kuskure shi ba a kashe shi diya zai bayar ya azumi guda 60 shi wannan aikinsa ya ƙare zai ba da diya na raƙumai guda 100 sannan zai yi azumi guda 60 ya sauƙi nauyin da ke kansa amma idan mutum ya kashe mutum ta fuskar ganganci da gangan ka kashe mutum to wannan shine Allah madaukakin sarki yace za a kashe ka Allah madaukakin sarki yayi kira ga masu imani a farkon ayar Allah yace ya kun da kuka yi imani kutiba ay furida kamar yadda Allah sarki magana cikin ayar azumi shi ma kutiba ne Allah sarki yake cewa an farlanta muku kisasi game da wanda aka kashe idan aka kashe mutum dan uwansa ko dai babansa ko kuma ɗansa ko kuma wani wanda yake ma walici aka kashe masa ɗan uwansa
ko a kashe masa ɗansa ko a kashe masa wani nasa, Allah madaukin sarki ya ce al'aslu a karan farko abin da ya kamata a yi shine in har an tabbatar da kisan da gangan aka yi shi, ya ɗauki abin da yana kisa ya ce zan kashe ka yi kisa, mutum ya ɗauki guduma ya buga mutum a kai, ko ya ɗauki wuƙa ya caka mutum a ciki, ko ya ɗauki takwabi ya fille mutum wuya, ko ya ɗauki bindiga ya harbe mutum, abin da dai an san zahiri wannan abin na yin kisa, banda abin da tsautsayi ne, ya ɗauki wani ɗan kara da bai kamata a asali a zahiri ya kisa ba sai ya wurgi mutum da shi, sai ya zo da ajali sai faɗi ya mutu, wannan bai kisa, kisan kuskure ne. Ko kuma ya ɗauki abin da asalin shi baya kisa, sai ya ce wallahi sai in kashe ka da wannan sandar, sai ya wurga masa bairo, ko ya wurga masa pencil, ko ya ta sanda ce itace haka ya ce zan kashe ka wallahi, sai ya wurga masa kuma sai ta yi kisa, ya zama shibul amd. Kisa ne da bai kamata ya yi kisa ba amma kuma sai ya ambaci kisa sai ya yi kisa, anan zai biya diya mughallaza, diya zai biya mai tsananin gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cikin hadisai masu ɗimbin yawa. To amma idan mutum an ga sinariyon kisan is openly cewa dama kisan ya nufata kuma da manufa da gayyaye kisan, Allah ya ce to abin da za a duba shine idan shi wadda aka kashe din ɗa ne, shi ma wanda ya kisan ɗa ne, Allah ya ce to yadda ya kashe ɗa shi ma wannan za a kashe shi. Ya za a yi kisan? Za mu tattauna kan wannan misalin insha Allah ta'ala gobe. Wasu malamai suna ganin cewa za a yi kashe shi ne da abin da ya kisa. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya kashe mutum a kashe shi da abin da ya kashe mutum. Idan bindiga ya dauka ya fasa masa kai, a dauki bindiga a fasa masa kai. An gane jawo sayyi'atun mithluha. Yadda mutum ya barna irin barna da irin ta za a masa. Idan har duka ne caka mutum, sai a caka masa wuka. Idan har babin nan guduma ya buga mai akai, sai a buga masa guduma. Idan bulo inci tare dauka na inji ya fasa mai kai, sai a dauka a fasa mai kai. Amma banda abin da mutum ya kashe mutum ta fuskar sabon Allah, mutum ne ya kama yaro zai yi luwaɗi da shi sai ya kashe shi, to baban yaron ba zai ce juya yi luwaɗi kai kama yana kashe ka da luwaɗi ba zai yi ba. Ko yarinya ce karama mutum mata fyaɗe sai ta mutu, to ba za a ce to kai ma za a ma fyaɗe sai ka mutu ba, a'a wannan kuma ya zama sabo, ba a yin wannan. To Allah ya ce alhurru bil hurri. Amma wasu malamai suna ganin cewa idan aka tashi za a yi kisa, za a kashe mutum ne da takwabi. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takwabi ake kashe mutumin da aka samu mazinaci, idan aka samu mutum kai ya kashe mutum, da aka suka ce wannan takobi za a dauko a fille masa kai. Da aka Allah sai ya ce alhurru bil hur, da idan ya kashe da Allah ya ce za a kashe shi, wannan babu bashi 1-1. Wal abdu bil abdi, hakan nan ma idan bawa ya kashe bawa, shi ma wannan bawan za a kashe shi. Wal untha bil untha, Allah ya ce idan mace ta kashe mace yar uwarta, kishiyarta ne ta kashe, ko kuma ta kashe yar makwabciyarsu, ko ta kashe wata yar anguwarsu, Allah ya ce in dai mace ta kashe mace za a kashe ta. In ku kula ayan nan Allah madaukin sarki bai kawo alhurru bil abdi ba, bai kawo al abdi bil hurri ba, bai kawo alhurru ar-rajul bil unsa, bai kawo al-unsa bil rajuli ba. Ayar babu, kawai iya components da Allah ya faɗa guda uku ne, ɗa ya kashe ɗa, bawa ya kashe bawa, mace ta kashe mace. Iya wannan mutane uku Ubangiji ya faɗa. To sai Allah madaukin sarki ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa wani abu na kisan da yayi ma dan uwansa. Wannan ana magana cewa al-aslu shine mun faɗa, idan mutum ɗa ya kashe ɗa, kashe shi za a yi. To amma sai waliyid dam, kenan ma'abucin jinin, shi wadda jinin yake hannunsa, baban yaron ko waliyin lamarinsa ko wani wadda shi ke jibintar lamarin yaron, shi sai ya ce to na yafe maka yanzu ba sai an kashe ka ba. Kun gane? Faman ukala min akhihi shay'un, na yafe maka yanzu. Maganan kisa ya faɗi, tunda kisa ya faɗi yanzu an tashi daga alqatlu zuwa addiyatu, yanzu sai a dawo maganan diya. Zai biya raƙumi 100, yanzu ana maganan kusan miliyan 800 ko haka ne, kuma 120 ne, miliyan 800. To yanzu sai a bar maganan kisa a dawo maganan diya, to shine an yafe masa. Still a cikin diyar ma sai mu ƙara ɗaukan ayar, sai mu ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, a cikin diyar ma sai shi waliyyi dam din sai ce na yafe maka miliyan 400, ka ba da rabin diya. yanzu sai ya je nemo miliyan 400 sai ya biya. Wadda za su biya diya su ne aqila, asabansa, kenan dangin babansa maza su za su biya diyar. Anan saboda an tashi yanzu
daga maganan kisa, za a yi haɗaka dangi gaba ɗaya a kakkalato don a ceto rayuwarsa. To sai Allah yake cewa duk wanda aka masa irin wannan goma ta arzikin, aka yafe masa kisa, aka koma maganan diya, Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, sai bibi diyyar ta hanyar da ta dace. Kenan kada ya ce to yanzu tunda an yanke min diya sai a fara rikici da shi, ana tirjiya da shi, ya ce ba zai bayar ba, ba zai, ko kuma shi wadda aka masa kisan in dai yayi afuwa, a qira'ar wasu malamai suka ce fattiba'un bil ma'ruf, sai bibiye shi ta hanyar kyautatawa. Kenan shi wadda aka wa kisan dan uwan shi sai ya ce ya yafe, ba maganan ya dinga hararan wannan wanda ya kashe mishi dan uwa, tunda kai ka yafe kace baka diya, ba maganan bakar magana, ba maganan shagube, ba zagi, ba cin mutunci, ba masa bita da kulle, kai kace ka yafe. To ya ce sa ma Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, har yanzu dai kai dan uwa ne, ai dan uwansa ne, tunda musulmi ne, kashewa kisan da ya dan wafa fida shi a cikin musulunci ba. Allah ta fattiba'un bil ma'ruf, ya bibi abin da alkhairi. Shi wanda aka ce yanzu zai biya diya, shi ma ya ji tsoron Allah, kada ya dinga ganin cewa to yanzu ya kashe mutum, ya kashe banza, ya dinga yin wasu maganganu, haba ai na kashe na biya diya, na kashe banza. Kada yana yin wasu maganganu marasa kyau da za su tunzuro shi wancan wanda ya yafiya. Shi wanda ya yafiya kai na maganganu marasa kyau, tunda ya yi yafiya, Allah ya ce ya yi yafiya, ya bari magana ta ƙare, ya karɓi diya shi kenan. Wa adawu ilaihi bi ihsan, shi wanda yanzu aka yafe wa kisa, aka dawo diya zai biya, Allah ya ce bi ba da diya ta hanyar kyautatawa. Zai iya yiwuwa lokacin da yanzu aka yafe masa kisan, maganar diya ta zo, zai wuya yanzu ya zama yana da raƙumi 100 a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai da wasu musulmai da kuskure suka kashe wasu mutane, manzo Allah sai ya je anguwar Yahudawa, Banu Quraiza da Banu anguwar abin nan Qurayshawa, abin nan Yahudawa. Manzo Allah da yake an yi dama terms and condition na zama cewa idan abu ya same mu, ya same ku, za ku dinga taimaka mana idan diya ta zo mana, idan diya ta zo muku za mu zo mu taimaka muku. Manzo Allah ya je ya haɗo kan diyar dan a ba wadda aka musu kisa. Kenan kaga idan aka yi kisan ba a take in an yafe a shi to kuma yanzu ba mu raƙumi 100 mu tafi, a yanzu ba mu miliyan 800 mu tafi, ba haka ake ba. Idan an yi kisan an yafe to yanzu a bada lokaci, zai koma dain, zai koma bashi. Yanzu daga nan zuwa yaushe za ku haɗa mana miliyan 800, sai a ce ku ba mana da shekara ɗaya. Idan haɗa miliyan 800 ai ba ƙaramin kuɗi bane. Akwai dangi su kutum da na sha faɗa, yakan yi wa a samu matsalar miliyan 1, wallahi sai an yi wata dangin ba haɗa miliyan 1 ba. Allah, dangi akwai daga za a haɗa miliyan 1, ballantana zo mai ganin miliyan 800 fa. In duk dangi za a tsiyata su ba za a haɗa miliyan 800 fa, 100 ma, kai miliyan 5 fa. Ana iya samun mace tana buƙatar tiyata a dangi tun magariba, a kai gobe asuba ba a samu 30, 40, 50 da za a biya mata tiyata ba. Nawa muka sha gani? Nawa? Kaga mutum ya kira kai na cewa wallahi ya buga dangin su kaf, wallahi an rasa mai bashi 30,000, an hada wacce ta sai da kazanta, wata na da atamfa na suna ta sai, an hada dai 10,000 kaza. An gagar hada kudin da za a wa yar wasu tiyata. Akwai mutumin da baban shi mutu tun safe, wallahi zai same ni da la'asar ya ce wallahi malam har yanzu ba a samu kudin da za a sai likafanin babana ba. Wallahi akramakallah, ya ce wallahi ba a samu kudin likafani ba har zuwa yanzu. Ya buga din da zai buga ya sa kudin likafani. Mutuwa aka yi fa likafani Malam Usman. To ballatana ka fara maganan an ce yau diya miliyan 800. Ka gane? To sai Allah madaukin sarki ya ce wa adawun ilahi bi ihsan. Allah madaukin sarki sai su abibidiyar ta hanyar kyautawa. Kai yanzu da aka maka kisan dan uwanka, kai zaka biya su diya ta hanyar kyautawa. Zaka biya su diya ta hanyar kyautawa, ba a yadda ka ki biyan su ba a yadda idan kana da shi ka lalata musu kuɗi ba a yadda ka cutar da su ba a yadda ka musu wani abu na illatar da kuɗi ki musu amfani ba. A'a, saboda me yasa aka ce ma a biya diyar? Shi wannan wadda ka kashe din akwai fa nauyi a kansa. Idan magidanci yana da mata, yana da yara, shi yake ciyar da matansa da yaransa, yana da iyaye, shi yake ciyar da su. Idan aka ɗauki miliyan 800 na aka bayar, kaga tsakanin matar shi da ƴaƴansa su jawo da Allah miliyan 600, mamarsa da shi jawo da Allah miliyan 200. Ka kafin wannan kuɗi ya ƙare ai yaran sun yi wayo, sun hankalta, sun zama wasu mutane da za su riƙe kansu, kuma samu jarin da za su ci gaba da riƙe rayuwarsu. Abin da yake musu din ba zai tsaya ba. To sai Allah yake cewa ya biya diyar ta hanyar kyautawa. Shi wanda aka masa afuwa yanzu ba kashe shi za a yi ba, yayi sa'a ya samu rayuwa a gaba, to ya biya diyar kisan da yawa dan uwan waɗannan mutanen ta hanyar da ta dace,
ta hanyar kyautatawa, shi ma kuma fattiba'un bil ma'rufi, shi ma idan zai bibiyi wanda zai biya shi diya Allah ya ce bibiye shi ta hanyar da take mai kyau. Kenan kada ya ce tuna yafe maka kisa amma yanzu nan za a bani 800 million, a'a fattiba'un bil ma'ruf, ka kyautata kai ma, shi ma kuma wanda zai biya wa adawu ilaihi bi ihsan, shi ya kyautata wanda za a bashi, shi wanda zai bayar, kowa ya tsoron Allah ya kyautata. Sai Allah ya ce zalika takfifu min rabbikum wa rahma, wannan fa rangwame ne, sassautawa daga ubangijinku da kuma jin kai daga ubangijinku. Zamu ji me ake nufi da wannan rangwamen da wannan kyautatawar. Faman yatada ba'da zalika, Allah ya ce amma duk wanda kuma ya ƙetare iyaka bayan an biya diya. Da ana yi zaka samu mutum an kashe masa dan uwa, ya kamata a kashe wannan da kisan sai ya ce ya yafi a bashi diya. Bayan an bashi diyar ya killace diyar, ko ya kashe ta ko ya rabar ko ya kai tonuji ya ɓoye, sai kuma ya biyo baya ya kashe wanda ya kashe mashi ƙani. Haka suke yi. Kaga yanzu anan ya kai diya kuma yayi kisa. Shi yasa Allah ya maraki sarki ce fa man itada ba'da zalika, wanda ya ketare iyaka bayan ya karbi diya, falahu azabun alim, yana da azaba maradin gaske a lahira. Sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayat, Allah ya ce cikin al'amarin qisasi din nan mun bada haka ne dan ya zama tsari ne ga rayuwarku. Inda yanzu Allah madaukin sarki bai ce da in ya kashe da a kashe shi, bawa in ya kashe bawa a kashe shi, bacin ta kashe mace a kashe ta ba, ai da kishi sun da kashe kishoyin su ai. Yanzu da ba a aiki da shari'ar musulunci, kaga yadda aka galla mutane da kashe-kashe mana. In asif a ce Najeriya tana kan turban shari'ar musulunci, na rantsi da Allah da ya busa mun numfashi, wallahi wasu ba su yi kidnapping ba. Idan ka sai da kai kidnapping din mutum an ki bada kuɗi za ka kashe shi, in gwamnati ta kama ka, ana kama kan an tabbatar za a fasa ma kai da bindiga, na daji duk za su dawo gida. Amma me yasa an kama kidnapper an kai shi prison, can wani lokaci sai ka ji can an ce kuma an sake shi. Yanzu ne ake moving motion a house cewa in an kama kidnapper za a kashe shi. A haka ma abin da ta samun tirjiya, na ta samun tirjiya. Wannan abin da aka ta samu tirjiya ne ma? Kaga kan ana bidiyo da mutum a kama shi ya ce ya kashe mutum 230 da wani abu, daga nan lissafi ya rikice mu. Lissafi ya rikice mu. Wallahi wani an tambaye shi a kimance kana kashe mutum ya kai nawa, ya ce kai to kafin da ya lissafi ya rikice masa da ya san ya haura 500 da. Duk wayannan me yace wanda ake kawo su ne babu kudin fansa, kawai sai ya gaba amfani da su gwanda ya kashe su kawai shi kadai, akan ba a bashi kudi ba ya kashe mutum ɗaruruwa. Kai wannan akwai magana a tsaya ana wani deliberation a house cewa ya kamata bai kamata bane? Ai ba ma wannan room din ai, inda ana shari'ar musulunci duk da an wuce wannan karatun. Wallahi alazim ba wanda zai dauki wuka ya je kashe mutum, ba wanda zai dauki makami ya ce zai kashe, ba wanda ana fada ya cire kaho, ba wanda zai cire wuka wallahi, dan ya sai na kashe mutum kai shi za a yi. To shi Allah madaukin sarki ya ce da kun fil qisasi hayat, Allah ya ce cikin al'amarin qisasi fa akwai tsari ga rayuwarku ya ulil albabi. Allah ya ce ya ku masu hankula, la'allakum tattaqun, la'allakum kwa samu taqwa. A Shaukani a cikin Fathul Qadir mujallad na farko shafi 245 yace jumhurin malamai sun tafi akan cewa ba a kashe da dan ya kashe bawa saboda wannan ayar. In kun kula Allah ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Allah bai ce al-hurru bil abdi ko al-abdu bil hurri ba. To sai jumhur suka ce ba a kashe ɗa idan ya kashe bawa, dan ƙarar abin da Allah ya faɗa wannan ayar babu maganan wani a kashe wani sai idan ɗa ne ya kashe ɗa. Amma kes in bayi da bayi su ma tsakanin su ne, bawa in ya kashe bawa ne za a kashe, amma ɗa in ya kashe ɗa ne za a kashe shi. Amma Imamu Abu Hanifa da tawagarsa gaba ɗaya da Imam Thauri da Ibn Abi Layla suka ce za a kashe ɗa in ya kashe bawa. Kuma wannan magana shine maganan Ali bin Abi Talib da sahabin manzo Allah Abdullahi dan Mas'udu da kuma Tabi ibn Musayyib da kuma Ibrahim an-Nakhai da Qatada da Al-Hakam bin Utba suka ce idan ba ɗa ya kashe bawa kawai za a kashe shi. Aka ce mai hujja, suka ce cikin suratul Ma'ida aya ta 45
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Allah madaukin sarki hujjar su sayyidina Ali bin Abi Talib da su Abdullahi dan Mas'udu da Abu Hanifa suka ce abin da yasa suka ce dan da ya kashe bawa za a kashe shi. Allah cewa wa katabna alaihim fiha mun rubutawa Yahudawa cikin littafin At-Taura cewa annan nafsa bin nafsi, rai in ta kashe rai a kashe ta. Anan kaga babu maganan da bawa, Allah ya ce rai da rai. Ran da rai ne, ran bawa rai ne, ran mace rai ne, ran namiji rai ne. Kawai Allah ya annafsa bin nafsi, kawai rai ya kashe ko a kashe shi. Wal aina bil aini, idan mutum ya tsiyayo mutum ido, Allah ya ce shi ma ya tsiyayen masa ido. Wal anfa bil anfi, idan mutum ya cire hanci, Allah ya ce shi ma a cire masa hanci. Wal udhuna bil udhuni, idan mutum ya cire kunne, Allah ya ce a cire masa kunne. Was sinna bis sinni, idan mutum ya cire haƙori, Allah ya ce a cire masa haƙori. Wal juruha qisas, Allah ya ce amma rauninnika, mutum ne ya sami zarto ya dadra ma a hannu ko ya samu karfe ya buga ma fatar ka ta ɗayi, Allah ya ce idan rauninnika ne alƙali ya duba girman raunin ya ga abin da ya dace na kisasi to ba shi raƙumi 5 ba shi raƙumi 2. Me ya faru? Wallahi alƙali kawai zarto ne irin na masu plumbing, kawai ya samu ya yanka mun hannu da shi, ina wajen sai a ce to gashi nan. Alƙali sai ya ce to aje a yi jinya tukunna ya warke, hannun bai shanye ba. Idan aka je aka yi jinya hannun bai shanye ba, ka warke siral hannu yana aiki, aka kawo gaban alƙali aka ce dauki kaza ka dauka, juya kaza ka juya, yi kaza kai. Alƙali sai ya ce to ba matsala, kai a ciro wanda yake kullan, sai a ciro ka, an yi sa hannu bai shanye ba, ka je ka bashi raƙumi guda 5, sai a bashi raƙumi 5. Wannan rauni ne, kaga ko raƙumin miliyan 1 ne zaka ma nemo miliyan 5 ne ka sai raƙumin miliyan 5 ka bashi, ko kuma ka bashi miliyan 5 kaga lahiya shi goma sai ce zo ka yanka nan ma dan na samu jari. To shi Allah ya ce wal juruha qisas, su raunin nika Allah ya ce alƙali zai duba ya ga gravity abin da level din abin sai ya san me zai hukunta. Faman tasaddaqa bihi, Allah ya ce duk wanda aka ji masa rauni ko aka kashe masa dan uwa ko aka cire masa hanci ko aka cire masa kunne ko aka tsiyayen masa ido, sai sadaka da diyar da za a bashi ko ya sadaka da ramuwan da za a masa. A rama sai ce a bari bar masa idan sa, bar mishi idan, ai ni na rasa nawa dama already, shi yanzu ya rasa nasu ya zama mu biyu ne ban mu da shi a bar masa nasu ya bani diya kawai, akwai diyar ido ya bani diya kawai, ido ɗaya diya 50 da ido biyu diyan mutum ake biya, sai ya baka kaga miliyan 50 lafiya sai ka je asibiti amma idan roba ka dinga sa Google, ka samu jari miliyan 50. kai jarin miliyan 50 an ga karamin mai kuɗi ne kai? Akrawa kallah, miliyan 50 wallahi ba karamin mai kuɗi bane. Wani mai kuɗi da yake daga kafada a anguwa fa ana ta masa alan guro wallahi wani bai ka jari miliyan 10 bai kida, amma dai ka san ya iya barazana, iya zara ido to kuma shikenan. To Allah yake cewa fa man tasaddaqa bihi, duk wanda ya sadaka da shi fa huwa kafaratul lah, Allah ya ce ya zan kafara a gare shi. Idan ka ce to ka yafe ba sai an cire masa ido ba, ya biya ka diya, Allah ya ce ubangiji ya ce zan ma kafara zanubanka. Ko kuma sai ka ce duka ma a bari, a bar masa idan sa ya bar diyan na yafi, Allah ya ce kai ma kana da zunubi yadda kawai bawa na afuwa ba cire masa ido ba biyan diya, Allah ya ce kai ma zan kankare maka wani sashin zunubanka. Sai Allah ya ce to wannan shine dokoki na, wa man lam yahkum bima anzalallah, Allah ya ce duk wanda baya hukunci da abin da Allah ya saukar din nan fa ulaika humuz zalimun, Allah ya ce waɗannan su ne azzalimai suka zalunci kawunan su. To wannan ayar muka ce shine hujjar Abu Hanifa da ke ganin cewa za a kashe bawa idan ya kashe da, za a kashe da shi ma in ya kashe bawa. So Allah ya ce annan nafsa bin nafsi. Amma jumhuri suka ce a'a, su sun riki wannan ayar da muka karanta yanzu cewa Allah ya ce alhurru bil hurri. Suka ce to ai ayar da muke magana ta cikin suratul Ma'idah da malam yanzu ya karanta mana, suka ce ayar da ke cikin suratul Baqara ta fassara ta ne.
ita wannan ayar ta zo ce mujmala. Allah ya ce rai da rai. Allah bai maka bayanin classes a cikin rai da rai din wasu classes bane. A cikin rai din akwai classes ai. Yanzu a cikin mun nan ai dukkan mu nufus ne ba? A cikin mu akwai yaya, akwai bayi, akwai mata, akwai maza ba. Amma a ayar Ma'ida Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, rai da rai. To a cikin rayukan ai akwai afradul jam. Shi wannan an kawo abu ne gamammi, akwai ɗaiɗaiku ai. Ɗaiɗaikun su ne Allah ya fassara an ji jumhur a cikin bakara, shine abin da yake ɗa da ɗa, bawa da bawa, mace da mace. Am I making sense? Da haka kenan wannan ayar ba su yarda da ita ba har yanzu cewa za a kashe ɗa in ya kashe bawa, suka ce waccan ayar tana fassara wannan ayar da ke Ma'ida ne. Sannan kuma jumhuri suka sake shi abin da yasa ba mu yadda idan ɗa ya kashe bawa a kashe ɗa ba. Bayan ayar da ke bakara ta nuna babu haka, suka ce ai wannan hikaya ce game da banu Isra'ilawa. Ba wai magana ne ake akan mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ana ba mu labarin abin da Allah madaukin sarki ya rubuta, shine wa katabna alaihim fiha. Mun rubuta wa banu Isra'ila a cikin littafin su na at-Taurani. Hikaya ne akan banu Isra'il. Ba magana ce akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Waccan ayat ce aya ta 45. To bari mu ji aya ta 44 da zamu tabbatar da magana akan banu Isra'il. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyun الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. To jumhuri suka ce wannan aya ce ta fara zuwa fa kafin ayar da muka karanta da zuna wa katabna alaihim fiha. A cikin ta Allah ya ce inna anzalna at-taurata. Kun ji? At-taura littafin mu ko littafin Yahudawa suka ce ba da mu ake ba. Allah ya ce mun saukan musu cikin littafin at-taura, a ciki ce fiha hudan wa nur. Allah ya ce a cikin at-taura akwai shiriya da kuma haske. Yahkumu biha an-nabiyyun. Allah ya ce duk annabawan banu Isra'ila za su yi aiki da littafin at-taura. Alladhina aslamu, wadda suka miƙa wuya, lilladhina hadu, ga wadda suka ce su ne Yahudu. Kenan za a yi aiki da littafin at-taura ne ga Yahudawa. An fahimce ni ko? Ga Yahudawa. Allah ya ce war rabbaniyun, da kuma wadda suke malamai na Allah za su yi aikin littafin at-taura akan mabiyansu na Yahudu. Wal ahbar, da malamai masana za su yi aikin littafin at-taura kan mabiyansu na Yahudu. Bi mastofizu min kitabillah, saboda abin da aka dora musu na kiyaye littafin Allah. Kenan su malamai na Allah da malamai masana na cikin Yahudawa za su dinga aikin littafin at-taura wajen yin hukunce ga mabiyansu Yahudawa. Kun gane karatun? Allah ya ce wa kanu alai shuhada, kuma sun zama masu ba da shaida ne kan wannan abin da muka ɗora musu. Sun sani Allah ya ce mi wannan ƙa'idar da su. Fala takshawun nasa. Allah ya ce da haka idan za ku aiki da dokokin Allah, kada ku ji tsoron kowa, kada ku ji tsoron mutane. Wakhshawni, Allah ya ce ku ji tsoro na. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah ya ce kuma kada ku sai da ayoyina da dan abin duniya dan kankani. Wa man lam yahkum bima anzala Allah. Allah ya ce dukkan wanda bai aiki da abin da Allah ya sauka cikin Qur'ani cikin littafin sa, fa ulaikumul kafirun. Allah ya ce wannan sune kafirai. Da haka sai jumhuri suka ce to wannan ayar ta biyo bayan waccan ayar, da haka kenan ba da al'ummar manzo Allah ake magana ba, hikaya ne an banu Isra'il. Da haka suka ce ba za a kashe ɗa ba in ya kashe bawa. To amma still wadda suke ganin za a kashe ɗa in ya kashe bawa, suka ce su ma suna da ta hujja. Akwai riwayar Amru Shaibi ana bihi an jaddihi, yana cikin sunan Abi Dawud hadisi na 2751, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum. Musulmai jinanansu kan da kan yake.
kenan a musulunci jinin ɗa bai fi jinin bawa ba, jinin bawa bai fi jinin ɗa ba, jinin mace bai fi jinin namiji ba, jinin namiji bai fi jinin mace. Manzo Allah ya ce al-muslimuna, in dai bawan musulmi ne, in dai ɗan musulmi ne, ba ruwan musulunci da wannan ɗa wannan bawa. Allah ya ababin jinanai jinin su Allah ya manzo Allah ya ce ta kafa suna kafada da kafada ne. Akwai equalization, jinin su ɗaya ne, martabar jinin su ɗaya ne. In ka ɗauki iya wannan gabar kenan kaga idan ɗa ya kashe bawa za a kashe shi, idan bawa ya kashe ɗa za a kashe, saboda jininsu suna martaba saboda jininsu duka ɗaya ne. In dai duka musulmai ne fa muke magana, ba magana arni da musulmi anan. Yas'a bi zimmatihim adnahum, manzo Allah ya ce idan aka samu ɗan kankani a cikin musulmai ya bada zimma kine bada kariya, ya bada tsari, yayi alƙawari cewa in Allah ya yarda mutanen garinmu ba za su yaƙe ku ba koda ku ba musulmai bane, karamin yaro ne ya bada wannan alƙawarin, to babban sarkin gari bai sai ji yaƙi a garin ba. Dole sai babba ya yi gaggawa wajen wanzar da alƙawarin da yaro ya ɗauka, ko talaka ya ɗauki alƙawari da wata ƙabila ko wani gari ko wani mutum cewa na baka kariya, to ba zai yi sarkin garin ya je ya kashe shi ba. An gane? Sannan wa yujiru alaihim aqsahum, mafi nisan gida ma a cikin gari yana iya bada ijara. Yanzu idan a ce a cikin gari ga misali a ce ga gidan sarki nan, to sai a samu mutumin da yake Jimtilo, gidan shi a Jimtilo yake, sai ba wa wani arni a Jimtilo kariya, kaga dai shine gidan shi a ƙarshen gari ba, to yanzu sarki ba zai kashe wannan mutumin ba. Shi yasa lokacin da Ummu Hani ta ba wani kafirin amana da ya cutar da musulunci, iya shiro ya ba ta bashi kariya, sai na Ali na tsaye kaninta ne, sai yazo sai ya ce mata wallahi Ummu Hani, ko kin ba wa wani kariya, ko da kin ba wa wani kariya wallahi sai na kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na wanka, Ummu Hani ta je ta gaishe da manzo, ta yi sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ansa da wannan. Malamai suka ce idan kana ban daki ba abu ne ke fita a jikinka ba, idan an yi sallama zaka ansa, idan an yi magana zaka bada ansa, amma abu na fita a jikinka ba zaka yi ba. Sai ta ce ya manzo Allah, na ba wa wani kariya cewa ya shigo ya zauna a karkashin kariyata, amma fa Ali ya ce sai ya kashe shi. Manzo Allah ya ce laqad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Manzo Allah ya ce ni da kaina ma ina annabin Allah, ina shugaba na ƙololuwa, wanda kika bashi kariya ni ma kariyar ta shafi na bashi kariya. Da haka ki gaya Ali kar ya kuskure ta bashi. Ta wajen ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kariya ta zan kariyar kowa da kowa, da aka kyale shi. Shikenan wannan kafiri yazo ya samu gidan shi shige ya zauna. To shine anan manzo Allah yake cewa yujiru alaihim aqsahum, wanda gidan shi yake karshen gari ma yana dama ya ba wanda yake tsakiyar gari yake zama a bashi ijara, a bashi kariya. Ka duba adalcin musulunci. Wannan fa kafiri ne, yana cikin gari amma dan kauye sai ba shi kariya, ce ka zauna a birnin kashin kariya ta, yana kauye kuma dan gari bai sai ta bashi ba. Ka gaya ma akwai da kai musulunci adalci. Wa hum yadun ala man siwahum, manzala ya ce dukkan musulmi suna tarayyan hannu da hannu ne, kenan suna hada kafada da kafada ne akan wanda ba su ba. Yaruddu mushidahum ala mudhifi, manzala yake cewa mafi karfin su idan aka je yaki aka samu dukiyar ganima, musulmin kwarai za ka samu masu ƙarfi suna ɗiban kayan ganimansu su ba wa raunana da ke cikinsu saboda su tausaya musu. Manzala ya cewa wala yi ƙutalu mu'minin bi kafirin, manzala ya ce kuma ba a kashe mumini don ya kashe kafiri, ba a kashe mumini in ya kashe kafiri. Wala zu ahadin fi ahadihi, sannan ba a kashe kafirin amana da yake cikin aminci, bai yi violating ka'idoji ba a kashe shi. Kenan in ayya abin da mazala ya cire, in ji su wanda suke ganin ana iya kashe da in ya kashe bawa, da wannan hadisi suka ce annabi mutum da ya cire. In mumini ya kashe kafiri to ba za a kashe muminin ba, amma idan ka cire, mazala ya ce jinanan musulmai kai ɗaya suke, kenan ana iya kashe da in ya kashe bawa, inda dukkan su musulmai ne. An fahimci kai wannan hujjar su ma. Kufiyun suka ce su a fiqihunsu ma suka ce idan musulmi ya kashe kafiri za a kashe shi. Aka ce musu me yasa? Suka ce ai Allah madaukin sarki cewa yayi alhurru bil hurri, Allah bai ware dan nan musulmi ko da kafiri ba, da haka ana samun musulmi da kafiri da ana yi samu ai, da haka idan yanzu musulmi da ya kashe kafiri da za a kashe shi. Suka ce Allah ya ce alhurru bil hurri kawai Allah ya ce. Aya ta biyu suka ce Allah ya katabna alayhi fi annan nafsa bin nafsi, kuma Allah bai ware ran kafiri ran musulmi, rai kawai yace, da haka ran musulmi ya kashe ran kafiri kawai za a kashe shi. Shi ku fina ka suka faɗa, suka ce a ayar babu wani abu da waye wani abu.
a sannan amma qaulul jumhur shine hadisin da muka karanta da ke sunan Abi Dawud cewa idan mutum yana musulmi ya kashe kafiri ba a kashe musulmi dan ya kashe wannan shine magana mafi inganci. Akwai riwaya da ke cikin Sahih Bukhari daga Abi Juhaifa hadisi na 6915 yana ma cikin Jami'at Tirmidhi hadisi ne ingantacce tunda ma yana Bukhari karshen inganci. Hadisi na 1412 yana cikin Ibn Majah hadisi na 1658. Ibn Juhaifa yake cewa sa'altu Aliyan radiyallahu an yace na tambayi sayyidina Ali hal indakum shay'un mimma laysa fil Qur'ani shin sayyidina Ali ku ne kannan annabi shin akuna abu da manzo Allah yake bance ku ya baku a bayan abubuwa na hukunce-hukunce da ke cikin Qur'ani akuna abu daban da manzo Allah ya ware ku ya ba ku iyalansa ahlul baiti faqala sayyidina Ali sai ya ce wallazi falaqal habbata yace ina rantsuwa da wanda ya tsage kwaya ta fidda zangarniya wa bara'an nasmata kuma sana ina rantsuwa da wanda ya tsatsar da halittan yaro daga maniyin babansa ma inda na illa ma fil qur'an yace babu wani abu da manzo Allah yake bance mu da shi bayan abin da yake cikin qur'ani yace illa fahman yu'ta rajulun fi kitabihi yace sai dai amma akwai fahimta da Allah yana iya ba mutum a cikin littafin sa ka karanta aya ka fahimci wani abu da bai fahimta ba yace wannan kuma Allah yana ba wa kowa individuals daban-daban ne wa ma fi sahifati yace sai kuma abin da yake cikin dan wannan fefattawa sai cire takwabinsa da ke cikin gidan takwabin sai ya ciro yan wata fata a jikinta akwai rubutu qultu Abi Juhaifa yace sai nace wa ma fi sahifati menene cikin yar wannan takaddar kala sai ce al-aqlu yace cases indiya ne wa fikakul athiri yace da kuma magana akan yan tabayi wa alla yuqtala muslimun bi kafirin manzo Allah ya gaya mana cewa kada a kashe musulmi in ya kashe kafiri sai dai a biya diya yanzu kaga wannan hadisin yanzu ya mana yankan wuka ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri kamar da kufiyun suka faɗa ba a yi an gane Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal da Isa ibn Rahawayhi da Imam Thawri da Abu Thawrin suka ce ba a kashe namiji dan ya kashe mace kun fahimce ni ba a kashe namiji dan ya kashe mace saboda din namiji daya ninkin mace biyu ne haka Allah ya faɗa a babun shaida haka Allah ya faɗa a babun hankali an gane Allah yake cewa a kawo namiji guda daya wa mur'atani man tardawna min ash-shuhada a samu namiji guda daya maza guda biyu su ba da shaida idan ba samu maza guda biyu ba a nemo namiji daya da mata guda biyu kenan ka ga namiji daya dire yake da matsayin mata guda nawa biyu kenan ba za a kashe namiji daya ba sai in ya kashe mata guda biyu to an ya kashe mata biyu kuma ya zama rai guda biyu ne da haka amma idan namiji daya ya kashe mace daya ba za a kashe ba sai dai ya biya diya jumhur amma sun saba wannan fahimtar ta aimatul mazahib guda uku a taron nan Malik, Shafi'i, Ahmad duk jumhur sun samu suka ce ana kashe namijin ya kashe mace idan aka bude wannan kofar kaga wani mace ba ta mishi da sai mu bude mata wuya suka ce wa huwa al-haq jumhur suka ce kuma maganan mun nan shine gaskiya saboda Allah ya ce innan nafsa bin nafsi al-hurra bil hurri al-hurru bil hurri rai kawai mace rai ne namiji rai ne nan babu wani maganar fifiko suka ce can ana magana a babun shaida ne da babun hankali nan kuma ana maganar rai ranka ne ran mace rai ne an gane ai rai ne babu fiko akan rai da rai wacce ana magana hankali da babun shaida ne wannan ana magana akan rai kuma sannan idan waliyin da aka kashe masa dan uwa sai ya kautar da kai daga kisa an kashe masa dan uwansa da gangan sai ya ci ya yafe wasu malamai suna ganin shi wanda aka wa yafiya yana da zabi ko dai ya ce ban karbi yafiyar ba a kashe ni ko dai ya ce tuna karbi yafiyar in ba da diya in ya ce ba yi da diya a kashe shi to suka ce yanzu shi waliyin wanda aka wa kisa ba ya dama ya ce to ni ko ba zan kashe ka ba diya zaka bani kun gane karatun kenan idan yayi afuwa ya ce a bashi diya wasu malamai suka ce zaɓin yana hannun wanda ya kisa in ya so ya biya diya in ya so ya ce baya so a kashe shi to amma magana mafi inganci da malamai suka tabbatar suka ce in har mai jinin waliyi ya ce shi waliyi mai jini ya ce ya yafa kisa diya za a bashi
suka ce to shi wanda ya kisan yanzu ba yi da zaɓi dole sai dai ya ba da diyya don musulunci ba so yake a ta kashe kashe ba a so a ta kashe kashe ai shi zubar da jinin babu ai wacce shida ma ya riga ya mutu ai tsautsayi Allah ya kaddara ajalin shi ya kare kisan a hannun wannan ya zaga to a kashe wannan kaga a madadin an kashe za an kashe nawa biyu an gane Allah madaukin sarki sai ya nuna mana cewa wannan hukuncin da Allah ya bamu zalika takfifu min rabbikum al'ummar manzan Allah ne kaɗai suka samu wannan rangwamen. Allah ya ce wannan an mana sassauci ne. An maka kisan ɗan wanka da gangan, ka yafe, a baka diya. Allah ya ce wannan rangwamen namu ne. Yahudu kenan ba su samu ba, Nasara ba su samu ba. Su a Yahudawa, idan ka kuskura a Yahudu ka kashe mutum da gangan, to sai a dawo wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina ka ji an kira maganin diya a wajen la su kawai a yahudu fan ka kashe mutum sai an kashe ka ne su kuma nasara abin da Allah ya kaddara musu shine a dokokin su idan mutum ya kashe mutum da gangan ba magana a kashe shi automatically sai a ba diya su kuma haka ne mu kuma fa sai aka ce to an ba mu wannan fuska bayan idan mutum ya kashe mutum da gangan Allah ya ce idan ba ku yadda ba ku kashe shi kaga abin da aka wa yahudu an ba mu wannan gatan nasara ma ya ce to idan kuma kaga dama ka yafi a baka diya shi ma an ba mu wannan yasa Allah ya ce zalika takfifu min rabbikum wa rahma rangwame daga ubangijinku da kuma jin kai a gare ku dan ku Allah ya samu masu rauni ne Allah mun gode maka da wannan tagomashi to sai Allah ya ce amma duk wanda ya ketare iyaka bayan yayi yafiya ko dai ya yafiya majjanan ya ce ba matsala na yafi ba maganan diya ba maganan kisa kawai ya ji na yafi masa Allah ya ce kuma idan tsautsayi wata rana wani abu ya haɗo ka da shi ko kuma kawai rana wata rana ka tunzira ko kuma wani abu ya faru sai ka zo ka kashe shi Allah ya ce to ka sani kana da azaba a wajen Allah mai raɗaɗi me yasa ka yafi da farko tunda idan ka yafi yanzu ai ka bashi yanci ko ka cire masa maganar kisa tsakaninka da shi sai ka zo ka ha'ince shi ka kashe shi Allah ya ce to kana da azaba an fahimce ni wasu malamai suka ce idan ka kashe shi bayan kayi yafiya ba karɓa diyya ba mu fahimta kayi yafiya ba karɓa diyya ba sai ka zo ka kashe shi suka ce za a goge wancan kisan na farko yanzu a ɗauki wannan kisan a matsayin fresh kisa ne kawai danginka yanzu suke da zaɓi ko a kashe shi ko kuma su ma su yafi a ba su diyya ba maganan a ci a dawo da waccan maganar tunda an riga an yafi afallahu amma salaf wanda ya wuce ya riga ya wuce an fahimta wasu malamai suka ce a'a ba za a dauki a matsayin wannan kes na farko ba kawai in dai mutum yayi yafi yayi kisa suka ce automatically kawai a bashi da Allah shi yasa Allah ya ce walahu azabun alim Allah ya ce kai wannan kes din yafi karfin ku inji Allah dan ya zama ha'inci ya zama yaudari ya zama cuci ya zama dan zamba cikin aminci wannan shine ko fatawar da Umar ibn Abdul Aziz yake bayarwa yace idan mutum ya mana yayi afuwa yace ko ya karbi yayi afuwa daga baya zo ya kisa yace wallahi babu ruwan mu da shi dan kes din sa da Allah ne yace ko mari ba za mu masa ba dan Allah yace yana da azaba mai radi a bashi ya je su gama can da Allah kar ma mu sa hannu a cikin abu wasu malamai suka ce idan ya karbi diyya ya rike kuma ya yi kisa suka ce yanzu a kashe shi kuma a kwace diyar wannan shine abin da Ikrima da Suddi suka zaba su ma suka ce za a kashe shi ne ko ba maganan afuwa ba maganan diya saboda in aka yi haka aka ce an masa afuwa an masa diya a wancan dangi ma wani zai kara kashe shi sai a to ayi afuwa ayi diya can ma wani zai kashe wani mutuwar da cases na mutuwa da ake so a dakatar to ba zai tsaya ba me yasa Allah madaukin sarki ce wala kun fil qisasi hayat Allah ya ce a cikin qisasi da muka ci aifa kuna da rayuwa saboda ubangiji ya san me yake faruwa cikin jahiliya me yake faruwa a jahiliyar Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Tafsirul Qayyim na Ibn al-Qayyim shafin 151 ya bada labarin yadda da ake a jahiliya abin yadda yake shine idan aka samu wani a dangin wasu ya kashe mutum ɗaya ya kashe dangi na yanzu sai su kafa tarko
ba maganan ma danginka ba, har ƙabilarka, har 'yan garinku ba su tsira a hannunmu ba. Da haka ake. Idan misali yanzu ba fatake ne daga Borno ya tashi zai tafi Damaturu, sai 'yan Damaturu suka kashe shi, to yanzu 'yan Damaturu sa jallayi. Idan ɗan Borno ya zo, ba barbare ne, babur ne, mandare ne, wane ne, kowace ƙabila ya kai in dai daga ɓangaren Borno ka fito, kawai kashe ka za a yi. Za a yi ta kashe mutane sai an kashe mutum sama da 1000 don an kashe nasu guda ɗaya. Da ɗan ƙabilar ka ne, da wanda ba ɗan ƙabilar ka ba, da danginka ba danginka ba, kawai za a ta kashewa ne. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce a'a, wanda ya yi kisa shi kaɗai a kashe shi. Kaga yanzu kenan da Allah ya ce walakum fil qisasi, ka iya cewa to idan mutum ya yi kisa dan an kashe shi kadai, to mu kuma me Allah ya ce mu dukkan mu akwai rayuwa a cikin kashewan. Haka sai Allah ya ce dukkan ku ayyukum fil qisasi, dukkan ku ne ko da akwai kisan ba Allah ya ce kuna da rayuwa ciki. To me ya kawo mu? Idan da ne idan dan uwanku da ya kisa dukkan ku za a kashe ku ne. Dangin kwafs kun da bulaguro. Za a kawo muku yaki a ta kashe ku ne. Sai Allah ya ce to ku din ma da ba ku yi kisan ba, Allah ya ce sanadiyan cewa ne a kamo wancan shi kadai, ko ku bada shi a kashe shi a huta, ko ya biya diya magana ta mutu. Allah ya ce ku ma na ba rayuwar ku tsayi. Allah ya mana adalci ko bai mana ba? Ibn Qayyim ya ce to da haka ake yi. Sannan kuma yake cewa ubangiji sa ka'ida, wanda ya kisa shi kadai za a kashe. Kenan idan ni ne, Allah ya tsare, idan wani ne ya yi kisa iya shi za a kashe. Ba maganin a nemo babansa, a nemo yayansa, a nemo kannansa, duk babu. Idan ya gudu a musulunci babu maganan wani yaro ya yi laifi ya gudu a kamo babansa, wannan wallahi arnanci ne. Ba maganan baba ya yi laifi ya gudu a kamo ɗan shi, ko idan yaro ya yi laifi ya gudu a kama baban shi a kulle a ce in ya ji labarin an kama baban shi zai dawo don ya ceci baban shi. Babu wannan a musulunci. Haka annabi faɗa a riwayar Jami'ar Tirmidhi, manzo Allah yake cewa ba a laifin ɗa baya shafan baba, laifin baba bai shafan ɗa, wala taziru waziratun. Wani yaro ya taba zuwa da wani mutum ya taba zuwa wajen manzo Allah da ɗansa a hannunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli baban, sai ya kalli sai ya tsinyi kama. Sai manzo Allah ya ce kai me matsayin wannan a wajenka? Sai ya ce manzo Allah ɗana ne, ba kama ba. Sai manzo Allah ya ce okay tabbas naga kama ɗanka ne. Manzo Allah sai ya ce to laifin ɗanka ba zai shafe ka ba, laifinka ba zai shafi ɗanka ba. Idan ka yi laifi kai kaɗai ya shafa, in ka ɗanka ya laifi shi kaɗai ya shafa. Ba za a hukunta ka da laifin ɗanka ba, ba za a hukunta ɗanka da laifin ka ba. Wa an laysa lisani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Da ka ba magana ya laifi ya gudu a kawo baban shi, a in yaji an kawo baban shi zai dawo, a hada hadda mamarsa an ji an kawo mamarsa an ji an kulle ta zai dawo. Babu wannan a musulunci. Ai shi yayi laifi ko ba baban shi bane yayi laifi. Sannan Ibn Qayyim ya sake cewa kuma idan ana so wallahi duniya ta yi albarka, a samu tabbataccen zaman lafiya, al'umma ta samu walwala da kwanciyar hankali, wallahi shine a dawo da maganar shari'ar musulunci. Idan mutum ya kashe mutum an tabbatar da ya kashe shi a kashe shi. Idan ya ji masa rauni ya biya kisasi. Idan ya cire hanci a cire masa hanci. In ya cire kunne a cire masa kunne. Yanzu yau Najeriya ta ce ta ajiye aiki da constitution, ta dawo aiki da dokokin Qur'ani dai shine zai ba da tabbataccen zaman lafiya. Na rantse da zatin Allah a yi aikin na shekara ɗaya, wallahi 2027 za ka samu dukkin nafa sun dawo cikin gari sun zauna, kowa zai samu waje nutsu, wallahi za a nutsu. Ba wani yaro a unguwa da zai muku gashi cibiri ana faɗa ya cire ƙaho, ana faɗa ya cire wuƙa, wallahi babu. Wani lokaci da ga yaran nan suna faɗa, wani yaro wuƙar da ke hannun shi tafi shi tsayi. Ba haka bane? Ba dan yana ganin a banza bane? Wani ya yanka wani hannu, wani ya yanka wani ciki, wani ya yanka wani kai, wani ya yanka wani kaza, wani ya yanka wani kaza. Shikenan gobe an kai station an kulle, can an zo an yi resolving, an bada beli, an bada beli. Ko an kai su kotu ta yanki an ce su prison. Shekara ɗaya, wata 6, wata 5, shikenan sun dawo. Goma zai yanka wani yi. Amma in wanda aka yanka ya ce bai yadda ba, alƙali ya dame hannunsa shi ma ya sa mai wukar, ya ce dadira masa dan gwamnati dadira maka, ya dadira. Alƙali ce kai ma ji amma treatment, ku tafi gida. Gobe zai dauki wuka ya ce zai yanka wani? Ba sai yanka wani ba. Akwai ta riwaya da ke cikin Muslim Ahmad, hadisi na 1681. Amr ibn Shaybah nabi an jaddihi still
yace lamma futihat makkata ala rasulillah, lokacin da Allah mai sarki ya bada dama manzo Allah ya bude garin Makka, aka yi fatu Makka, qala annabi sai ya ce kuffu silaha. Manzo Allah sai ya ce to tunda Allah ya sa mun yi nasara garin Makka ya budu, kowa ya maida takwabinsa cikin gidansa, kowa ya aje takwabinsa, kowa ya boye takwabinsa, illa Khuza'ata ala bani Bakr. Manzo Allah ya ce sai dai kabilan Khuza'a na ba su dama su ci gaba da yakan kabilar Banu Bakr, wadda muka yi karatu Ibn Maktum da su shekaru kaman 9 an za su yi tunawa, mun san cases da ya faru tsakanin kabilar Khuza'a da Banu Bakr. Ga Ali Madu ko mun tuna case din ko yawa, wadda su ne aka yi tsakanin Annabi da mutanen garin Makka. Banu Bakr suka zaɓi mutanen garin Makka, Khuza'a suka zaɓi mutanen wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a haka aka zo aka yi babu yaki, lokacin da aka su Hudaybiya aka zo aka yi ha'inci a yan Khuza'a. Manzo Allah ya ce fa idza lahum hatta salatul asri, manzo Allah ya ce kuna da dama kuma Khuza'a ku yaki Banu Bakr ne fa daga nan zuwa sallar la'asar, daga hantsi zuwa la'asar. Thumma qala kuffu silaha, da la'asar ta manzo Allah ya ce kuma Khuza'a stop, yaki ya tsaya, ba yaki a garin Makka. falaqiya rajulun min Khuza'ata rajulan min Bani Bakr min gadin bil Muzdalifa. Kawai su yi mutumi dan kabilar Khuza'a ya yadda wani mutum dan kabilar Banu Bakr a washe garin ranar da manzo Allah ya hana yakin fa, tunda asar ji annabi ya hana shi, yau tukunna ya yadda wani dan kabilar a Muzdalifa faqatalahu, kawai sai ya kashe shi bayan annabi ya hana tun da asar. Fa balaga zalika rasulullah, kawai labari sai je ga manzo Allah cewa ga wani fadan kabilar Khuza'a ya kashe dan kabilar Banu Bakr. Faqama khatiban, annabi sai tashi ya fara khutba. Faqala, rawin yake cewa wa ra'aytuhu musnadin zaharahu il ka'aba, naga manzo Allah ya jingina bayansa a jikin dakin Allah mai alfarma. Qala, annabi sai ya ce inna a'adan nasi ala Allah. Kai wannan kalma akwai nauyi. Manzo Allah ya ce mutane mafiya ƙetare iyaka a wajen Allah, mutane da suka fi kowasu mutane tsaurin kai a wajen Allah, wadda suka fi kowa ƙetare dokokin Allah, suka fi kowa ƙetare iyakokin Ubangiji. Manzo Allah sai ya ce man qatala fil haram, shine mutumin da ya kisa cikin harami, aw qatala ghayra qatilhi, ko kuma mutumin da ya kashe ba wanda ya kashe masa dan uwa ba, wanda ya kashe ma dan uwa daban, wannan wai danginsa ne, kabilarsa ne, dan garinsu ne, kaje ka same shi ka kashe shi, ba fa shi ya kashe maka dan uwa ba, me ya hada ka da shi? Ba shi ne abin da ake yi da ba a jahiliya? Manzo Allah sai yake cewa au qatala bi zuhulil jahiliya, ko yayi kisa da ta'addancin jahiliya. Yanzu wannan mutumin da ya kashe dan Khuza'a da ya kashe dan Banu Bakr ba abin jahiliya bane? Ko yayi kisa da kisan jahiliya. Fa qama ilayhi rajulun fa qala inna fulana ibni, kawai sai mutumin annabi na cikin magana a fusace sai tashi ya ce ya manzo Allah, wani ɗana ne ta ɓangaren tabanni. Mun san da yake tabanni ba? Yawa kama abin da ya faru tsakanin Zaid bin Harisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa ud'uhum li abaihim wa qasadu Allah fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fi dini wa alaikum, cikin suratul ahzab. Da haka babu maganan ka samu dan mutum ka jingina shi ka ce dan kare daga yau, ba a yi, musulunci ya ruguza. To sai ya ce ya manzon Allah wani faɗana ne ta ɓangaren tabanni. Fa qala, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la di'wata fil islam. Manzala ya ce babu tabanni a musulunci. Di'iwa shine ka kalli dan wani da baka san baban shi ka san baban shi ka ce daga yau ka kwaci ka karbe shi a hannun baban ya zama danka, da haka ake yi. Manzala ya ce babu wannan a musulunci. Zahaba amrul jahiliya, manzala ya ce al'amarin jahiliya da ya riga ya tafi, babu da ne aka, yanzu Allah ya rusa. Alwaladu lil firash, manzala ya ce da na shimfiɗa ne. Da wannan malamai suka ce wallahi billahi tallahi ka'idan musulunci, in dai ba muna so mu yi wa Allah karan tsaye ba, in dai matar mutum ta yi zina ta haifo ɗan mijinta ne. Abinda musulunci ya sani shi alwaladu lil firash, ɗan miji ne. Shi kuma kwarto manzo Allah ya ce wal ahirul hajr, shi kuma kwarto aje a jefe shi. A ina ake maganar li'ani? Ana maganar li'ani fa kamun ta haifu ne. Idan matarka ta yi ciki baka yadda da cikin bane kake da daman ku yi li'ani. Idan ta riga ta haifu tana da aurenka a kanta, ɗanka ne malam. Ka rike ka masa makaranta, Allah ya sa masa albarka, kai ma Allah ya sa maka albarka. Ko da kuwa ka yi tafiya ka bar matarka tana jinin al'ada,
shekara 5 bayan tafiyanka na 6 ta ce maka ta aifu sai ka runguma ka masa makaranta. Akramakallah, wannan shine ka'idar hadisin annabi. Alwaladu lil firash, shimfida shine miji, da namiji ne kawai. Shi kuma wanda ake zargin yayi zina sai a je a jefe shi, ko baka isa ka ce ba danka bane, baka saka kore shi ba, baka duk abin da zaka yi baka isa ba. In dai da aurenka ta haifa, tana da ciki baka kore ba, in ta riga ta haifa alakiliwa kawai da danka ne. Manzala sai ce wal ahir al athlabu, manzala sai ce shi kuma kwarto yana da aslab. Qalu wa man athlabu ya rasulullah, sai suka ce ma Allah mai athlab kuma? Qala al hajar, annabi ya ce duwatsu za a masa har ya mutu. Kaga kenan da dan baba ne, shi kuma kwarto abin da zamu shine a jefe shi, amma da danka ne, ka rike abinka. Allah ya baka ladan iki. Qala wa fil asabi asharun, manzala ya ce duk wani yatsa ɗaya idan mutum ya yanke maka, mutum ne da ganganci yanke ma yatsa ɗaya, raƙumi 10 zai baka. Wannan ma 10, wannan ma 10, dama yatsu 10 idan mutum ya yanke masu diyan mutum guda ne, raƙumi 100 zai baka, miliyan 800. Duk yatsa ɗaya diya raƙumi 5, raƙumi 10 ne. In mutum ya cire maka yatsu 5, rabin mutum za a baka. In ya ce maka yatsu 10, diyan mutum complete za a baka raƙumi 100. Manzala ya ce wa fil mawadihi khamsun, manzala ya ce duk rauni da aka fasa wa mutum fata har kashi ya bayyana, wani ne ya zo ya same ka da wani karfe sai kwala ma, sai fata ta ɗaye, bayan nama har aka kashi, aka ga hasken kashi ya bayyana, can sai jini ya tsatso. Shi yasa inda ana shari'ar musulunci mutum yana ji maka cocin wayarka kirit shi za ka yi alƙali yayi kafin jini ya zo da wajen ka ce alƙali ga hoton, ce to bismillah aje a wanke, aka je aka wanke, a samu likitoci su duba, wannan kashi ne a wajen, oke na mun gane, to kashi ne a wajen, manzo Allah sai ya ce to wa fil mawadi, shi mawadih idan aka fasa fata ta ballar da kashi 50 duk wani fasawa daya raƙumi 5 za a bayar. Mutum ne ya dauki karfe ya buga ma kai na kai din shi daban ne ma, bari dauki maganar sa kada rikita ku, ya fasa nan ka ƙara kawo, ya ƙara kawo ka sa hannu, ya fasa nan ka ƙara kawo ya sa hannu, ya fasa nan, ya fasa waje 5, kowane waje raƙumi 5 kai sauri ka dauki hoto malam ka kai kofar shehu. Kai wale ne sauri kai shari'a court. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wala salata ba'da al-ghadati hatta tadu ash-shamsu. Manzo Allah ya ce babu sallah bayan an yi sallah asbahi, sallar nafila har sai rana ta fito. Wala salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams, babu sallar nafila bayan la'asar har sai rana ta fadi. Wala tunkahu al-mar'atu ala ammatiha. Manzo Allah ya ce ba auren mace akan innata, bai halatta kana auren mace kaje ka aure kanwar mamarta ba, za ka hada su kishi bai ba ai. Wala ala khalatiha, ko ba auren mace akan gwaggwanta, kana auren kanwar mamarta, ranan ta zo gidanka wajen kanwar mamarta sai ga tsareriyar budurwa, duk wasu qualities da kake nema a mace ta riga ta cika 100% ba abin da ta rasa, irin macen da kake nema kamar kai ka zana kayanka. Ce ya madam ya mai ce, tace kai da Allah mai yar yaya wance ce fa, wace yaya? Wadda yaya ta uwar mu dai uban mu daya, wanda nace muka yayar mu ta bir da ke aure a Kaduna, ai wannan ita ce ta zo Kaduna ziyara. Ce to masha Allah, dan ban wayata kai me haram ba aure, sai dai yana da dama ya saki kanwar mamar sai aure, ba za su yadda ba ma ai. Amma na taɓa yin wani kes da ya bani sha'awa kamar shekara 3 da ya wuce, akramakallah wallahi mala inuwa, ni mutumin ya burge ni. Wato yana da ya ne a gidan miji, ba ta jin magana yarinyar, tana da yara 3 amma har yawon banza take yi wallahi, kuma yawon har wani gari take zuwa yawon banza. Idan ta tafi yawon ta sai kanwata uwa ɗaya ba ta zo ta dinga kula mata da 'ya'yanta a gidan mutumin, kullu yana addu'a Allah ya shirye ta, Allah ya shirye ta. Raɗe sai kira ne ya ce min malam gashi halin da nake ciki, ina so ta gyaru amma na yi iyayi na kusan shekara kaza ta gagara gyaruwa. Sai na ce masa zaka zama da yus ai, ka sake ta, in ba haka ba zaka zama mara kishin iyalinka. Sai ya ce to shike. nace amma kan kai sakin ka je ga mahaifinta. Ya tattake je ga mahaifin ya ce yanzu ne na tabbatar kana da hankali, in ji mahaifinsu. Ya ce duk da ban san, da ina kallon ba ka da hankali, yanzu ne na tabbatar kana da hankali.
yace ni kuma na maka alƙawari in har ka rabu da ita yau wallahi lokaci za mu san aura maka kanwata wata kai aljanna ce. sai ce mun malam yana yiwuwa na ce yi da wuri kar ma a ja lokaci. tana gama iddayar ka san ba zai yi ka auri kanwar ba yadda na cikin idda ai saboda mai idda yayi matar ka ce da ya ta gama idda kawai sai kai wub da kanwar kuma haka aka yi cikin taimakon Allah yanzu na nas ita kuma wacce ta riga ta mata barikin duka kaga abin ya bada sha'awa. in yanzu wani gida ne in kuna fada da yayar kuna fada auren yaki zama ba ta da kirki ko kadan ba amma yawon banza in ka sake sana kanwar wata kabila idan har kana auren yaya matar sai sana kanwarta musulunci bai hana ba fa idan ka kanwar mamarta yar ta rasu kai hub da ita. akwai wani abu da ya faru kusa da gidana ne ma shi yana auren kanwar mamar yarinya to lokacin da kanwar mamar ba ta da lafiya sai yar yaya take zuwa ta yi zama da su gaba ɗaya a gidan zaman su a gida zaman su a asibiti take kula da yaran shikenan sai kanwar mamar Allah ya kaddara sai ta rasu da ta rasu a gama irin rigiman rasuwa zaman makoki komai ya kare sai shi mijin ya ce to gaskiya yadda yaran nan wata 6 ana jinya da wannan kanwa yar kun gane karatu yar yayassin nan kuma yaran sun saba da ita kusan sun shaku da ita ma kusa irin shaku da suke da uwarsu da haka in ba damuwa ya aure ta wanda ya je gidan yayi magana ya suka ce Allah ya haramta Allah ya haramta Allah bai haramta ba ya dace su ita kuma gaskiya ba za ta iya ba yayi kwanciyar aure da kanwar mamarta babarta kuma yanzu yana kwanciya ita gaskiya ba za ta iya ba nace a mata nasiha dan Allah a ci rayuwar yaran nan to ina gani yanzu maga da ake kamar ita mata haihu kaga maganar ba za ta iya ba ya zama babu wala yajuzu limra'atin atiyatun illa bi idni zawjiha manzo Allah ya ce kuma bai halatta mace ta bada kyauta ba sai da izinin mijinta. wannan mas'ala ce da take da sabani kwarai da gaske ba babun masail muke ba ballanta na mu tattauna ta gobe insha Allah za mu ci gaba da magana akan ayar Allah ka sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.